Babbar kotun jihar Adamawa ta zartar da hukuncin kisa ta hanyar rataya kan wani mutum ɗan shekaru 40 mai suna Bongos Adams bisa laifin kashe matarsa da ɗanta. Mai shari'a Fatima Ahmad Tafida ta bayar da umarnin cewa an rataye Bongos Adams a wuyansa har sai ya mutu. Fatima Tafida ta ce masu gabatar da kara sun gamsar da kotun cewa Bongos Adams yana da laifi a tuhumarsa da ake yi, shi yasa aka yanke masa hukunci. Bongos Adams, wanda ya fito daga ƙauyen Janjaba a yankin ƙaramar hukumar Gombe ta jihar Adamawa, an gurfanar da shi kuma an same shi da laifin kashe matarsa Regina Bongos da ɗanta Revelation James. An ruwaito cewa wanda aka yanke wa hukuncin, wanda kuma manomi ne, tun da farko an gurfanar da shi a gaban kotun bisa kashe matarsa ta hanyar bugun kanta da gatari da kuma sare kan ɗanta da adda, lamarin da ya jawo mutuwarsu. Media 24 TV na alfahari da ku. Kada ku manta ku danna subscribe. Sannan ku danna alamar kararrawa domin sanar da ku da zaran mun saka bidiyo ku. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin ƙayatar da ku. Mun gode.